kakka yarda ka nuna ma abokan gabar ka kaskanci, ma'ana ka nuna gashiyawar ka gaban idansu, kakka yarda ka yi haka nan. Kakka yarda abokanan gaban ka su gano nuqtatu da'af ɗinka, ma'ana wani bangare na kasawarka. Idan dai har ya kasance abokin adawa ne, abokin gaba ne, to kakka yarda ya ga kaskancinka a idan shi dai, a gaban shi kakka yarda ka nuna kasawarka. Fa inna shamatatal a'da bala'u, saboda farin cikin abokan gaba bala'i ne. Shi abokin gaba ba za a yi shiga farin ciki ba ga wanda yake magaba ba, sai in wanda yake magaban ya shiga damuwa, ya shiga bakin ciki. To ko idan ka shiga damuwa, idan ka ga abokin gaba na murna da abin da ya same ka, to ka tabbatar da cewa wannan abin babba ne wanda zai amfane shi ne. Wannan kuma shine ake ce ma izza, ma'ana ka nuna izza ga duk wanda ya kasance yana nuna ma gaba, duk wanda ya kasance yana nuna ma kiyayya zahiri, kakka yarda. Shi yasa musulunci ya koya mu izzatun nafs, musulunci ya koya mu ji da kai, ji da izza. Amma musulunci bai koya mu girman kai ba. Mu fahimta akwai bambanci tsakanin waɗannan ne abubuwan guda biyu. Akwai girman kai kuma akwai girmama kai. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, yace shine batrul haqqi wa ghabdun nas, rena mutane da kuma kin karbar gaskiya. Amma shi izzatun nafs shine cewa ka ji cewa ka wadata da kanka, amma kuma kana girmama mutane, kana karrama su, kana kaskantar da kai gaban su. Sai dai idan mutum ya nemi ya taka ka, kuma kai baka yarda da wannan ba, shine sai ka nuna mai. Shine Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah yana da izza, musulmi annabi na da izza, kuma mu'minai suna da izza. Musulmi bai yarda a wulakanta shi ba. To duk abokin gabar da kaga yana so ya wulakanta ka, kakka yarda, ka hakura kawai da koma menene. Sannan kakka yarda ka nuna kaskanci a gaban idan shi, wanda har zai sa mai farin ciki, saboda farin cikin abokin gaba fa bala'i ne. Fa inna shamatatal a'da bala'u.